naki ne. On the beat. Ana shagali birthday, ana shagali birthday, amarya aiye, ango amarya aiye, kaku kun shiga alkairi, kaku kun shiga alkairi, kun wuce mai muku gore, kun wuce mai muku gore, juna ku rufe sirri, junan ku to ku rufe sirri. to amarya haɗo kaya, dangi za su yi rakiya, gidan zaɓin zuciyar ki can ne za su kai ki, kin ce musu kina so. Aye lajiga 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 kuyo wasa, kuyo langa tare tun da yau mun dau gasa, har wasan jefan bilo kuyo soyayyarsa. Sulaiman kazan miji rayuwa sai da gwaji, yau ka shiga sabon aji, to ka goda ubangiji. Maryam ta ya gice ta ce mun tambari. SB family On the beat. za mu kai ta gidan aure. Sulaiman ango da Yusra zama yan uwa. Amarya ɗauka ya za mu kai ki gidan aure. Sulaiman ango da Yusra zama yan uwa. Kai ne mai ikon tasirifin duka koyanna. Amarya ɗauka kuma kai ke jin kai ka ji kai na yayin lawunna. Amarya haɗo kaya ka ƙara kusantar da ni ga alkhairi da bana. Amarya haɗo kaya sannan samin juriya cikin nema hasbuna mu kai ki gidan aure. Auren nan da ake kai ka sa ya rayuwa. Amarya ɗauka ya za mu kai ki gidan aure. Sulaiman ango da Yusra zama yan Allah salatin da su bar sani duka ba za ta sane shi ba. Amarya haɗo kaya a kun bariki liƙin masu almujinta ba. Amarya haɗo kaya a sa da sahabbai a kansa ba a sajin farga ba. Amarya haɗo kaya da Ali ƴaƴan gidan san bata bada su tana gaba. Mu kai ki gidan aure da kofar samun rabo batula uwar bai kuwa. Sulaiman ango da Yusra zama aure na sa girma, ai wannan na tabbata. Amarya haɗo kaya sannan ga nutsuwa da martaba duka zan ambata. Amarya haɗo kaya ga daraja ga arziki al'umma sun da suka. Amarya haɗo kaya shi ke raba ya ko da umma na zo maganar ta mu kai ki gidan aure. Mutum ba ya zama mutum a aure kuwa ba ni na faɗawa. Ango Sulaiman jarumi mai farar zuciya. Amarya haɗo kaya ga dai matar ka nan ka jura ɗawainiya. Amarya haɗo kaya mata akwai raki kar ka zama mai yin shariya. Amarya haɗo kaya idan dai maka kuskure kulawar karɓanya. Za mu kai ki gidan aure, ai kai sarki ne cikin gida ba damuwa. Amma na Amarya Amarya Yusra buɗe kunnaye ki. Amarya haɗo kaya aure bauta ne amma irin ta gidan miji. Amarya haɗo kaya nasara a cikin al'amuran ya zama giji. Amarya haɗo kaya idan ya dawo da gajiya ki ce mada zo kai. Za mu kai ki gidan aure. I love you with all my heart miji na kai na ransa za ki faranta. Iyaye na Amarya har da ango ga kiɗan Amarya haɗo kaya ku ne kuka yo ɗawainiyar su barai hakan. Amarya haɗo kaya Allah ya biya ku da aljanna haka sannan. Amarya haɗo kaya ya yi muku duka arzikin duniyar banke. Za mu kai ki gidan aure. Sulaiman dai shi da Yusra kuma su
ikon ilahu zama da sauza ne